Bincike, takun farko. Bincike, takun farko. Bincike. Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira dan karɓar magani inda an sha jinya tana warkewa. Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocin mu ta wa'annan lambobin. Jume, har tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra. Ko Har tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta. Allah. Har tashe tashe wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kamar mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kamar mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani ana ba da kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i ko ba masturbation, wasa da al'aura domin biya wa kai bukata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Ina muku wannan ingantaccen maganin mai suna low sperm booster. A cikin sati biyu yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi kokari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin Jammaina. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Douala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Trablis da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamarase. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa. Ke, tashi mu tafi. Tashi mu tafi. Mota tana waje tana jiran ki. Modibo. Kai, Modibo. Dan Allah da Annabi kai hakuri. Dan kika ce zaki hana ni tafiya da ita. To yanzu nan lahira za ta yi bakuwa. Dan Allah Modibo kai hakuri. Gada munyar ga Allah ga Annabi jo. Ga Allah gada munyar. Tashi mu tafi. Wai me kake nema na da shi ne? Ba ni da lokaci. Ba na buƙatar wata doguwar magana. Ki tashi mu je ko kuma ta zama gawa yanzu nan.
mana wuce mu je mu je mana kana tunanin wannan bindigar taka za ta tsorata ni ka janye kudirin da ka dauka a kaina ka san irin maganar da za ta iya fita daga bakinka. Ina ƙara shaida maka wannan bindigar cike take da alburusan da za su ɗauki rayuwarka a take a yanzu. Ba za ka iya ba, domin idan ka kashe ni da wacce hujja za ka kare kanka, domin duk abin da yake faruwa a nan matata tana can tana kallon bidiyon abu. Kana nufin kyamara ka samun kenan? Ba ma kyamara ba, in kai wani yunkuri a nan gurin 'yan sanda ne za su kewaye ka. Malam Idris, kyamararka ba wani tasiri da za ta yi wani domin tuni na riga na lalata duk wani shiri ko kulle-kulle da kai a wannan wurin. Sai dai ka shirin sake sabon shiri, amma wannan shirin naka ya riga ya tashi daga aiki. Ka yi ƙoƙari da naga kana ƙoƙarin kare wannan mayaudarin. Wani tunani ne da kai akan wannan hujjar kaɗai na tsaya akan ku? Ita kaɗai nake da ita akan ku. So kana nufin kenan cin amana ta ka shirya yi gaba ɗaya kenan? Tabbas ni maci amana ne, kuma ina kallon kowa a maci amana. Shi yasa nake tsara wa kaina rayuwa daidai da yadda za ta tafi da al'amuran kowa. Idris, idan kana tunanin wasa miki, to ni ba da wasa na zo ba. Ka durƙusa a wannan wurin. Idan ba haka ba, ba zan yi ƙasa a gwiwa zan tarwatsa kanka ba. Sai dai ku durƙusa, domin kan na fallasa asirinku kowa ya sani. Bincike. Ta yaya? Duk abin da muke anan na da narkodin. Ba zan cutar da ku ba, amma zan tafi. Babu inda za ka ci. In kuka gabar gurin nan, sai dai gawar ka tabar gurin nan. Ni so duk abin da zai faru. Ki faɗa min me ke faruwa ne? Haba ina wuri. Ki gaya min me ke faruwa ne? Ni ban san komai ba. Hankala kya da ƙololuwan tashi ne? Kulman fara kuka ne? Joro, abin da muke gudu ya faru. Me ya faru kuma? Da muke gudu kuma ya faru? Modibbo ya zo, ya tafi da bakuwan nan, ya tafi da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma na yi kokari, iya kokari na taimaka mata, amma ina kallo da ido na ya saka ta a gaba, ya tafi da ita. Ba yadda zai. Na bi shawaran ke take tambata mu tafi shi kenan, amma wani abu ya riga ya zo ya faru yanzu kuma. La ilaha illallah. Ba ka da laifi ko ɗaya. Duk wannan abin da kaga ya faru, daman can kaddara ce. Allah ya riga ya kudurta sai ya faru. To Ubangiji Allah isa a can mafi alkhairi na tare da ta faɗa hannu nagari. To, amin, amin, amin Joro, amin abu. Kai, subhanallah. Wanda bai yi ba ne. Allah sarki. Allah hoina. Kai jama'a. Modibbo ala barka wallahi, Modibbo ala barka. Wallahi yana wuri. Ran kai daɗe har yanzu ba a ga Sahilat ba. Fuskarka ce kaɗai take sanar da ni cewa har yanzu babu nasara. Ayi bincike. Sai yaushe ne zan saka ta a cikin idanuna. An nakasa ta ba a bar ta ba. Sai da aka ɗauke ta aka raba ni da ita.
ki haƙuri Hajiya. Muna iya bakin ƙoƙarin mu kai, kuma za mu ci gaba da yin iya bakin ƙoƙarin mu. Ba zan samu nutsuwa a zuciyata ba har sai na ga na nemi miki wanda ke Hajiya, insha Allah. Sai yaushe ne harshashen nan na zai zama gaskiya? Allah maganin abin da ya zama damuwa. Kullum cikin yaƙinin inganta nake. Tun ina lissafin awa ɗaya, har na da ina lissafin kwana ɗaya, yanzu ina lissafin sati guda. Ba ni da kowa sai ita. Duk yadda za a yi dan Allah dan annabi, ka dawo min da ita. Hajiya, ki haƙuri. Tun da nake a rayuwata ban taɓa haɗuwa da kes da nake jin su a cikin zuciyata kamar kesin nan nake ba. Tunanina gaba ɗaya da dukkanin wani lissafi na tattara shi ne akan ya za a yi na kawo ƙarshen wannan kesin naki. Da Allah ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki, ki daina kuka, ki dan ba mu lokaci, za mu yi abin da ya kamata. Ni ne miki alƙawari, I gave you my word. Ranka da dai na san kai jajirtacce ne, kuma na san za ka iya. Dan Allah dan annabi, kada ka bar ta a hannunsu, ka kwato min ita. Duk yanda za ka kwato min ita. Na miki wannan alƙawari. A duk sanda hannuna ya kai kan wanda yake da alaƙa da kama wannan yattaki, na rantse da Allah sai ya ɗanɗana azabar da bai taɓa tunanin ɗanɗanar ta ba. Allah ya baka ikon yi. Ki haƙuri Hajiya. Na gode. Ba komai. Allah ya saka da alƙairi. Ba komai, ba komai. Ayi bincike, bincike, ayi bincike. Bincike shi kaɗai zai bayyana gaskiya. Bincike. Sir. Ice. Relax. Magana gaskiya na sako raina a ɓace ne saboda abubuwan da suke faruwa. Idan har ba za mu iya kulawa da rayukan mutane da dukiyoyin al'umma da suke a wuyanmu ba, baya da amfanin kasancewar mu 'yan sanda. Idan har zai kasance mu a cikin mu za a samu waɗanda za su dinga gwaigwaye duniyar mu, suna cin duniyar junan mu, bai da amfanin kasancewar mu 'yan sanda. Ta ya za a ce 'yan jaridar da muka kai asibiti muka ba wa ƙwaƙwaran tsaro an je an kashe ta? Hujjar da muke da ita ƙwaƙwara wacce muka zo muka ajiye ta har cikin cajin ofis da muka ba wa tsaro a zo a kashe ta. Ta ya haka zai faru babu sanin da wasu daga cikin mutanen mu? Ko kokonto bana yi da akwai munafakai a cikin mu, bana kokonto akwai maciya amana a cikin mu, akwai waɗanda suke kai sirrin mu, akwai waɗanda suka bayyana sirrin abubuwan da muke yi, kuma ko su wane ne in ba mu kawo ƙarshen su ba, na tabbatar muku da cewa ba za mu taɓa yin nasara ba duk ayyukan da muka sa a gaba muke yi. Saboda haka cikin girma da mutuntawa da kuma ganin darajar juna, waɗanda suka san da hannunsu a waɗannan abubuwan da suke faruwa su bayyana kansu tun kafin kun san halin mu. Idan muka fara bincike, ko kokonto ba na yi, kun san cewa za su bayyana. Hukuncin da za a yi maka a lokacin da bincike ya tabbatar da cewa kai ne ya sha bamban da hukuncin da za a yi ma a lokacin da ka gane kuskurenka kuma ka bayyana kanka akan abin da kake aikatawa. Ban ce ga wanda nake zargi ko akwai wanda nake zargi a cikin ku, amma ni na tabbatar da cewa ba na kokonto a cikin ku akwai wanda ya san wannan abu. Ba na kokonto a cikin ku akwai waɗanda suke da wannan hannu a wannan cin amanar da aka yi, kuma wallahi billahi sai mun gano ko wane ne. Mafi sauƙi shine ku bayyana kanka ko ku bayyana kanku don ku samu sassauci akan abin da muke tunanin za mu aikata muku. Zan ba ku damar ƙarshe, wanda ya san da shi ko ya san wanda da shi aka aikata wannan abu da yake faruwa ya bayyana kansa kafin na ɗau mataki na gaba. Domin in ba haka ba matakai biyu ne za su hau kanka.
na farko hukuncin abin da ka aikata zai biyo baya, sannan kuma na biyu ka rasa aikinka. Yanzu kuma na ɗaukan muku alƙawarin duk wanda ya bayyana kansa da shi a cikin wannan abu zai samu sassauci. Za mu masa hukuncin iya laifin da ya aikata ne kawai. Zan iya bakin ƙoƙari na wajen ganin ban bari an kore shi daga aikinsa. Na ba ku wannan damar kafin na bar nan gurin, iya nan gurin wannan damar take aiki. A karo na ƙarshe kuma dama ta ƙarshe, wanda ya san wanda ya wannan abin ya yi magana. Kofar Hadi? Kai ne? Ba ni bane, amma na san wanne ya aikata wannan. Wane ne? Ni da Constable Awwal ne. Constable Awwal? Yes. Yallaɓai, wannan kuɗin na menene? Naka ne, kuma idan kai min abin da nake so zan baka ninkin ɗinsu. Wannan wani irin aiki ne da ka zaɓi ka bani wannan maƙudan kuɗin a matsayin tukuici? Aiki ne mai sauƙi, kuma ina da tabbacin za ka iya. Wani irin aiki ne wannan? Makullin sel nake so ka kawo. Makullin sel? Amma ranka ya daɗe, ina ga kawo maka makullin sel kamar zai iya bani matsala a gurin aiki na. In ba za ka iya ba, ba ni in nemi wanda zai iya yi mu. A'a, ranka ya daɗe, ba za a yi haka ba. Bincike. Wannan aikin ko ya faka ɗari, zan yi ƙoƙarin na yi shi. Yanzu yaushe kake so? Jibi. samu wannan kuɗin? Ni dai na san rabin albashin bai kai wannan ba, ko dai gona ka sayar. Wani bawan Allah ne zo min da harkar arziki. Ina sauraron ka. Shi yasa na zo gare ka, saboda kar a yi babu kai. Wannan aiki za a yi masa? Mukullan sel yake da buƙatar na bashi. Mukullan sel? Wannan ba zai yi ba, wannan cin amanar aiki ne, mu kuma ba za mu taɓa cin amanar aikin ba. A aikata gaskiya a sai da gaskiya yana da daɗi. A shirya ƙarya a yaɗa ƙarya. Sanin kanka ne, albashinmu baya isar mu. Bukatun da suka yi ƙawanya a garin ba za su ishe mu a hidimar gabanmu ba, don haka karba. Kana da gaskiya, amma abin da ya sa kake so na karbi wannan kuɗin zai iya haifar mana da gagarumar matsala nan gaba. Idan fa har asirin mu ya tono. Babu wanda ya san abin da muka aikata, daga ni sai kai. Babu wanda zai tona mana asiri sai dai in kai ne. Abin da ka shuka shi za ka girba ko wata rana. Alkairi kai ko shiri kai ba ka yanzu ne aiki na a wannan harkar. Jibi yake da buƙatar abu kullum. Jibi ni kuma bani da duti, kai ne kake kan duti. Kai ne yafi kamata da ka bashi ke din. Ka ɗauka an yi aiki an gama, komai za a yi shi yadda ya dace, ba ka da matsala da wani. Shi yasa kake burge, kanka baya kullewa. Ina talaka, ni kaina ya kulle, ai mutuwa zan. Ga ina mutum. Ba mutum. Kai, fito nan, kai ma ku fito nan.
albashin da ake biyan ku bai ishe ka ba, dukkan ku bai ishe ku biya bukatun ku ba, sai kun zo saboda tsabagen tsagwaran san zuciya da dattin zuciya kun je kun aikata abin da ba shine dai ka ce wani a tuna ma kana da iyali, iyalin ka din banza ka ga mana kana da iyali, mu ba mu da iyalan ko ko mu ba ma bukatar cin haramun din ne, kai kadai ne kake da son ka ci haram. Wallahi sai kun girbi abin da kuka yi, wallahi sai kun girbi abin da kuka shuka, wallahi ba za mu kyale ku ba. Ku dinga zuwa kuna bata wa hukumar mu suna shashashu. Duk abin da suka faru da kai san zuciya ne. San zuciya ba san zuciya bane, dattin zuciya ne da gurbataccen tunani da rashin lissafin rayuwa da lalacewar kwakwalwa da dattin tunani irin naku. Sha kana gaya min wace wai san zuciya, to dan ka san zuciya ka je kuma ka aikata abin da bai kamata ba sai kake tunanin ne mami. Babu magana afuwa, dole sai an hukunta ku, na rantsi da Allah dole sai an hukunta ku. Wannan abin da kuka aikata sassaucin ma da zan muku shine kun bayyana kanku da kanku. Na rantse da Allah da kun bari bincike ne ya binciko ku, billahi lazi dukkan ku sai na kore ku, sai na jawo an kore ku, sannan kuma kowanne ya rasa albashinsa, kuma kowanne sai an masa wannan hukunci. Shashashu mahaukata kawai, munafukai. Muna zaune da ku kuna cin dunduniyar mu, kuna cin amanan mu, kuna zagayawa kuna yin abubuwan da bai dace ba, sai mun dauko bincike mun kai shi inda ya kamata kafin mu dire, sai ku zagaye ku ci amanan mutane. Shiga da su. Ku kuma abin da nake so da ku yanzu, ku je ku samu katakwaye da sandana, ku je cikin gadirin ɗin ku ta cin duru, ku ci duru, ku ci uban babansu, ku yi musu mugun dukan tsiya. Maza ku ya ku gora ku ba shi. Honorable, ya kake gani zami da Idris kenan? Bincike ayi bincike. Game da me kenan? Honorable, ka manta cewa yaron nan yana nema ci amanar mu. Sannan har yanzu zuciyata ta ki kwanciya da ikirarin da wannan yaron yayi. Alhaji Kallamu da Allah rabu da wannan yaron. Ba abin da zai iya. Duk yadda yake tunanin cewa ya iya makirci da haɗa kutun gwiwa, ina ganin sai dai ya zauna in koya masa yadda ake yi. Wannan barazanar tasa duk ta ƙarya ce, ba abin da zai iya da Allah, rabu da shi. Me yasa? Saboda ba zan ba shi ma damar aikata hakan ba ne. Ta yaya? Kai. Ta hanyar kawar da shi daga doron ƙasa. Numfashin da yake takamar cewar yana iya yi shi ke ba shi damar yin duk irin makirce-makircen ya tarar cewa babu shi. Zan kawar da shi, in batar da shi, sannan kuma daga ƙarshe ya bugawan shanu. Masha Allah. Ya shakan zai kasance. Alhaji Kallamu kenan. Nan da lokaci kankani, kai dai kawai ka zuba ido, ka ga yadda ake wasa a jango tsakanin zaki da kuma damusa. Honorable, ba na shakkar za ka yi abin da ya dace, amma kafin hakan ya wakana ya kamata 'yar jarida ne ya kasance ta dawo ƙarƙashin mulkin, ma'ana tana hannunmu. Alhaji Musa Kallamu nawa, wannan aikin ai naka ne, kai zan cillo shi, kuma kai ka san abin da za ka yi ka faranta min rai. Ballantana ma wace ce wannan 'yar tsakuwar wai 'yar jarida? Bari an gaya maka tukwicinka idan ka kai wannan aikin da kake nema a jihar Jigawa na yin titi mai nisan kilomita 150, ni da kaina zan je in nemo maka shi a kuma baka aikin. Well done, Honorable. Ka ji daɗinka. Kamar yadda kake jin naka, ina kuma ƙara tabbatar maka da cewa kau da kara daga hanya ba abu ne mai wahala a duniya ba. Mai kyau ne. Ci gaba da cizon kifinka musulmin nawa.
alaikum assalam. Honorable Idris, me ke faruwa ya naga tashin hankali a fuskarka wanda ban taba ganin irinsa ba? dole ne Idris. To Honorable me yake faruwa? Ka gaya min domin ka san abokin kuka shi ake gaya mutuwa. Magauta sun sani a gaba, gabas da yamma, kudu da arewa. Aha ba Honorable, kai ne fa a gabansu. A'a, yanzu su ne a gabana, kuma sun min nisa da sai in na dage zan iya kamo su. Honorable, me ke faruwa? An sace a jaridar nan. Honorable, garin yaya? Shi ne ban sani ba, haka nake kokarin ganowa. Na rantse da Allah Idris, wanda duk na gani da akwai sa hannunsa makusanci na kusa da ni, sai na gana mai azaba da siya gwammaci a sashi a tukunya da ransa na ruwan zafi a rufe kafin in kashe shi. Bayan ya sha wahalar, kuma na yi ma alkawarin zan baka gudunmuwa 100% da duk wata dama da take hannuna. Na gode. Insha Allah Honorable. Saboda idan muka bari baka gani nake wannan abin zai iya baka na kasu a siyasar ka. Shi yasa nake so in shaida ma ko waye in zai gitta ya bata min siyasata, zan shafe shi a doron ƙasa ko da dan ciki na ne. Ba komai Honorable, Allah ya ba mu nasara. Amin. Ayi bincike, bincike, ayi bincike. Bincike shi kaɗai zai bayyana gaskiya. Bincike. Tsaya. Bikice! Me yasa kike mai wannan abin ne? Ba ni da lokacin kasafuwan. Ba ni da lokacin da zan tsaya ina sauraron ka. Saboda me? Saboda baka da gaskiya. Ni kuma bana kaunar marar gaskiya. Sanin kanka ne ka sani ƙarya da gaskiya ba su haɗuwa waje ɗaya. Kamar yadda sanyi da zafi ba su haɗuwa waje ɗaya. Haka halayyarka suka raba ni da kai na har abada. Amma Anisa, wai dan Allah me yasa kike son gaya min irin waɗannan mummunan maganganun ne? Ya za a ce ni na yadda da ki amma ke baki da ni ba? Safuwan, kai kanka baka yadda da kanka ba. Ni na yadda da kaina. Me kike so in miki wanda zaki ci gane cewar a'a kin yadda da ni? Ka kama hannuna, ka kai ni cikin hasken da zai haskaka min kai. In ganka in gane wane ne kai. To, ya haƙuri ki zauna. Bikice! Takun farko! Anisa, duk abin da zan faɗa miki a yanzu wallahi shine iyaka gaskiyar lamarina. Ka zaune da ni a nan, amma kuma baka ce min komai ba. Anisa, Tahir Manjo shine mijin Ayyo Manjo. إليه الراجعون. Silent.
bincike bincike ayi bincike bincike shi kaɗai zai bayyana gaskiya bincike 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 la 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 aikata gaskiya a sai da gaskiya yana da daɗi a shirya karya a yaɗa karya ba mai daɗi abinda ka shuka shi zaka girba ko wata rana alkairi kai ko shiri kai ba ka tsallakewa Allah maganin